duk zurfin so da ƙauna da zaka nuna wa mace, duk sadaukarwar da zaka yi akan mace, duk lallabawar da zaka yi wa mace, idan har ba ta jin wani abu a zuciyarta game da kai, ba za ka taɓa zama zaɓanta ba. Ko a tarihi ma babu mace da ta taɓa zaɓar ta yi rayuwa da namijin da ba ta ra'ayinsa kawai dan ya ce yana santa ko kuma ya nuna mata cewar yana santa. Maza suna faɗawa soyayya da mace saboda shauƙi da suke ji a ransu akan wannan macen. Mata kuma suna faɗawa soyayya da maza saboda abin da kake tattare da shi, abin da za ka yi musu, ko kuma abin da in suka kasance tare da kai za su ƙaru. Kaga bambancin? Abubuwan da maza suka kasa ganewa shine wasu mazan sun yarda da cewa kafin ka samu soyayya a wurin mace ko kuma ka yi nasarar soyayya a wurin mace sai ka yi mata bauta. A'a, ba haka bane ba abokina. Na biyu shine wasu mazan sun yarda da cewa kafin ka samu soyayya a wurin mace sai ka kasance mutum mai haƙuri. Na uku shine wasu mazan sun yarda da cewa kafin ka samu soyayya a wurin mace sai ka gamsar da ita ko kuma ka nuna mata cewa da gaske kake. Amma ita soyayya a wurin mata ba haka take ba kwata-kwata. Mata suna yi wa kansu tambayoyi daban-daban a soyayya ba tare da su kansu sun sani ba. Kuma wannan tambayoyin su ne: na ɗaya shine, yana sawa na daina jin fargabar komai ko kuma na daina jin tsoron komai a lokacin da nake tare da shi? Tambayar da suke wa kansu ta biyu shine, yana sa na farin ciki ko kuma ya ƙayatar da ni a lokacin da nake tare da shi? Na uku shine, yana da buri ko kuma yana da wani mataki da yake son ya ga ya kai rayuwarsa? Na hudu shine, tarayya ta da shi yana ƙarawa rayuwata wani abu ne ko kuma a'a? Idan duk wannan tambayoyin da ta yi wa kanta bata samu ansarsu ba, a wurinta zai zama soyayya da kai ba shi da wani amfani. Za ka iya ƙaunarta fiye da duk wani namiji a duniyan nan, amma hakan ba zai hana ta rabu da kai ba idan ta samu wani namijin da yake da amsoshinta. Hakan baya nuna mata ba su da kirki ko kuma sun yi maka rashin kirki. A'a, hakan yana nuna yadda namiji ya ɗau soyayya da yadda mace ta ɗau soyayya akwai bambanci sosai. Mata suna faɗawa soyayya ne da irin mazan da suke ganin za su ƙaru da su ko kuma za su taimake su kai rayuwarsu zuwa wani mataki a rayuwa. Shi yasa za ka ga duk yawancin mazan da mata suke yaudara masu kirki ne. Me yasa? Saboda sun kasa amsa mata tambayoyinta. Abin da suke iya nuna mata shine so. Bayan wannan babu wani abu. Soyayya ba tare da kana da wani buri na rayuwa ba a wurin mace ba shi da wani amfani. Daga lokacin da ka fahimci wannan, za ka daina jagorantar soyayya da so da ƙauna. Za ka daina zira jiki a so. Za ka daina ƙoƙarin ka fahimtar da mace dole sai ta so ka. Za ka yi ƙoƙarin ka gina rayuwarka. Za ka yi ƙoƙarin ka gina jikinka. Za ka dage wurin ganin ka nemi kuɗi. Za ka dage wurin ganin ka cimma burinka na rayuwa. A daidai lokacin ne soyayya da kanta za ta zo ta same ka, ba dai kai ka je ka same ta ba. Saboda ita mace ba ta yarda ta yi soyayya da namijin da yake matuƙar santa ba. Mata suna zaɓar mazan da suke jin wani abu a kansu a cikin ransu, kuma mata suna zaɓar mazan da suke ganin gina rayuwa tare da su yana da matuƙar amfani. Allah ya sa mu dace.